$100,000 za su raba mu top mutane 200. Wannan project din mai suna Gaib sun fito da wani sabon event wanda za su raba kimanin miliyan 150 da $100,000 ga top mutane 200 like kenan wanda suke yin yapping akan su, wanda suke yin posting akan sa a Twitter. A wannan bidiyon zan nuna muku step by step guide. Wannan event zai end ne wannan karshen watan, so kuma da hankali sannan ka tsaya ka wannan bidiyon na from A to Z. Link na wannan event din da komai dan aje shi a description wannan bidiyon. So kada cika kula surutu, let's go. So first abin da zaka yi shine zan muku dropping din link din na Galxe domin gane. So nan zaka zo like cikin Galxe ka zo first abin da zaka fara yi shine ka zo ka yi connecting din Twitter ɗinka da wallet ɗinka, shine first step da zaka fara yi. So after like kai sai ka zo nan gun inda ka saka explore din nan, zaka inda ka saka like starboard sai ka zo gun on din nan. So yanzu yawancin yanzu OGs da odolos a wannan space din hankulan su ya kai kata ne akan kaito. Kamar da ku sani da kaito ta biya like mutane kuɗi da yawa kun gane. So shi ma wannan kaman kaito ne kun gane, amma yanzu mutane ba su farga da shi ba sosai da sosai. Kuma sannan project da ke kan Galxe like starboard din nan gaba ɗaya ba su da yawa idan kun lura ga su nan kaɗai kun gane ga su nan kaɗai. Sannan kuma idan kun lura wanda suke yin yafi a kansu, wanda suke yin participation a kansu gaba ɗaya ba su da yawa. Kamar da gani nan like gashi nan gaba ɗaya wanda suke yin yafi a kan wannan project din gaba ɗaya like mutane 1,800 ne. Wallahi kaito sai ga like kamar mutane 50,000, 100,000, 5,000 akan like project. So kai ta za ka yi kamar surviving ka yi mai karamin account shine ta hanyar wannan Galxe Starboard din gani. So kun ga wannan project din da nake taba ku labari akan shi cewa za su raba $100,000 gashi nan share a portion of 100k reward ga top mutane like 200. Wannan ko da a ce baka zama da cewa a cikin top like mutane 200 ba, amma idan kana yin magana akan sa a Twitter ko da a ce baka samu wannan share din a cikin wannan $100,000 ba, so in suka tashi yin airdrop maybe ka samu allocation. Tunda kun gane kamar yadda ku sani a baya an sa samu kuɗi. Akwai wani project din da like kamar yadda sani akwai wasu gayu na like tweet ɗaya suka bi ɗaya biyu kawai suka yi akan wannan project din a Twitter, suka yi irin kuɗi manya wasu $1,000, $500 kun gane. So ko da ce ba kasance a cikin top mutane 200 nan ba, amma still ka yi position ɗin kanka for future reward. Yanda za ka yi position ɗin kanka is very simple. Abu na farko da ma za ka yi shi ne like after like ka tabbatar da cewa ka yi connecting ɗin wallet ɗinka da Twitter ɗinka da komai, so sai ka fara yin posting kun gane. Kamar yadda ka sani like anan akwai different project, ka je ka yi bincike akan su kun gane. Like ni ma yanzu for now zan muku bayani akan wannan Gaib din kun gane. A sanan kuma yadda za ka yi tweeting like akan Gaib. So idan akwai wani project like anan da ka gani still haka zuwa ka je ka yi position ɗin kanka like yadda zan maka bayani yadda za ka je ka yi posting akan Gaib a Twitter. So su ma ka za ka je ka yi kamar yadda yi akan su in case in ka ga wani project wanda za ka je ka yi position ɗin kanka akai kun gane. So kamar yadda ka gani akwai project ɗin da ma za ka ga cewa like akwai date in ending din su kamar yadda wannan Gaib din zai ending ne like ma this month. So kowane project ne da ma ka yi position ɗin kanka ka tabbatar da cewa ka yi understand wannan project din, a sannan kuma ka je ka duba shi like mutane nawa ne za su biya gane. Ba wai kawai ka je ka fara yin yafi akan kawan project ba. Kamar misali su Gaib din ne kawai kai ba ka san cewa iya mutane top 200 za su biya ba, kai dai kawai like ka je kana yafi akan su, a sannan kuma baka ga an posting cewa wannan ya samu kaza kai baka samu ba, kai ka zo ka taɓa cire. So definitely ko me za ka yi ka fara understanding din wannan abin da kake so ka yi. So first step kamar da ga muku shi ka tabbatar da ka mai connection din wallet ɗinka da ma Twitter ɗinka. So a sanan abu na biyu da ma za ka yi shine sai ka zo like ma Twitter kun gane. Like misali yanzu ku duba account ina duk wani posting da ma za ka ga like na yi kamar misali yau da safen nan na yi posting cewa na yi gashi nan can I get like my GM sai ma na sa in the future of every AI will need a compute kun gane, and every transaction will need a security. Sannan kun gane a sannan kuma like a cikin dai jargon ina
kun ga like a cikin tweet ina na zo na yi mention din wannan project din, kun gani type. So kai ma duk wani posting da ma za ka yi akan su, kun gani duk wani posting da ma za ka yi akan su ka tabbatar da cewa ka yi mention din su. Like yanzu akwai ChatGPT, kun yi amfani da ChatGPT, za ka iya zuwa cikin ChatGPT ka ce maka ya maka drafting din post tweet like guda 50 akan project a yanzu kaza face maka kamar ba ga mai cewa shi ya san project kaza, idan ya ce ma sai ma ka ce like ka je ya karanta su white papers haka da komai ya yi understanding wannan project din. After ya yi understanding ya maka drafting din tweet like guda 50 akan wannan project din. So a sanan kuma always ma ka ce mai ya make din wannan tweet din like ya sounding like kaman human ne, kun gane. So after ya maka wannan sai ka je ka draft din wannan tweet din da like ma da mai ba guda 50 ka je ka save din su. Kullun sai ma ka zo ka samu hoto like ka mai kyau haka ko kuma na wani abu ko kuma AI din ma ya maka din like ma generate din hoto, sai ka zo ka dauko wannan tweet din ka zo nan kai tagging din su, ka yi mention din su a tweet din ka, kun gane, ka tabbatar da ka yi mention din su. A sanan in dai ka zo yin posting ma still kai tagging din su, shikenan. In dai kana haka like ma kana haka ba za ka da hawa kan like ma leaderboard like a cikin gazi ɗinka za ka zuwa ka je ka duba hour point ɗinka ma guda nawa ne, a sannan kuma kai ma kana cikin top nawa ne. Kamar yadda ka sani like a cikin title shi ana iya din yaps ne ba, so shi kuma a wannan shi Galxe Starboard din shi hour point ne ake yin irin, kun gane. So kamar yadda like in dai ka zo nan kan shiga din in kai clicking za ka je ka duba kai kana cikin top nawa ne, kun gane. Zai kawo ka zuwa nan, sai ka like ma zuwa nan, sai ka zo nan daga cikin nan sai ka zo nan gun Gaib din nan, kai za ka duba ga kai ma kana cikin top nawa ne, a sannan kuma hour point ɗinka like guda nawa ne. Kamar yadda ka sani ga ni na cikin top 500, kun gane, gaba ɗaya kwana 2 da farawa, ga kuma hour point ɗina a nan na samu 239. A sannan kuma kun gane da tweet ɗin duk wani tweet ɗin da ma ne akan su, kun ga last tweet ɗin da na yi ina ɗin hour like guda 59. So anan za ka zuwa ka zo kan na duba me sunan shi like rank ɗinka. A sannan kuma in ka yi posting ma idan ma ga bai mai appearing a nan ba, so za ka iya zuwa cikin X ɗinka, kun gane, ka je kan wannan tweet ɗin ka zo ka yi copy ɗin link ɗinka, sai ka koma kan Galxe Starboard ɗin, kun gane, sai ka zo nan da ka sa don't see your post, sai ka zo ka yi clicking, sai ka yi posting ɗin link ɗinka a nan, kun gane, automatically zai yi appearing a nan. So Allah ubangiji ba mu sa, kada kuma da ku yi following wannan account ɗin, sannan ku yi like wannan bidiyon, a sannan ku yi share din shi zuwa ga abokanan ku su ma domin masu gani su samu wannan information ɗin. Allah ubangiji ba mu sa.